أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أن uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallama muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jiya ba mu samu damar zama karatu ba saboda uzurrurruka da rasuwa. Shine muke ba mutane hakuri kasancewar mun yi sanarwa zami kuma Allah bai kaddara mun yi wannan zama ba. Insha Allah za mu ci gaba. Yau shine zaman mu na 6 dangane da amsa da kuma tuhuma ga addinin wahabiyanci wanda Baffa Hotoro ya janyo musu. Wannan shine abin da ake cewa dan kuka mai jawo uwa tarjiba, wanda da muna zaune da ku lafiya sai dai ku harbo mana wasu abubuwan ku ce mu kare to amma yanzu kamar yanda kuke buɗe littafin mu ku karanto wani abu ku ce kaza, to mu za mu kare, amma kuma za mu harba muku kalubale idan da akwai wanda yake dan halal ne shi ma ya iya tarewa. Wannan shine amsa zuwa ga dukkanin wahabiyawa waɗanda suke wannan addini na wahabiyanci. Ina magana da kuma ta Baffa Hotoro. Baffa Hotoro, kafin na shiga cikin karatun da nake yi, in lokaci ya ba mu dama kenan, in kuma bai ba mu dama ba iya wannan ma ya isa, in kuma mun samu dama shi kenan. Baffa Hotoro ran nan ya yi wa Malam Munir Koza raddin da ya masa shine Malam Munir Koza ya je gurin wani maulidi sai ya ji bin Usman yana cewar binne mamaci a cikin masallaci bid'a ce mai doyi kuma haramun. To sai shi Malam Munir Koza ya yi tahlili, ya karatu, ya dan yi bayanai a ciki, sai yake cewa a kawo cewar daga cikin hujjojinsu suna cewa ai annabi ne ya ce a binne shi ana. Sai Malam Munir Koza ya ce to idan annabi ne ya ce a binne shi anan, shi ma binne sayyidina Abubakar da sayyidina Usman da sayyidina Umar su ma wannan nassin manzon Allah ne ya ce a binne su anan. Idan nassi ne a kawo nassin da ya ce a binne su anan. Ɗauko su aka yi da gidajensu aka kawo su, to a kawo nassin da ya ce a binne su anan. Wannan shine abin da Malam Munir Koza ya faɗa. To da haka Baffa Hotoro, kamar yadda aka sani, kun san shashasha ne cikakke wawa, sai ya ce to bari ya kawo nassin. Me nassin? sai ya ɗauko Fathul Bari ya ko na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi cewa wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana neman gunda annabi yake, sai aka ce masa annabi baya nan, ya bi nan. Wannan sahabin ya bi ya je tarar da annabi cikin wani lambu, da ya shiga ya je suka gaisa da manzon Allah, sai ya ce to bari in zo in zamto mai gadin kofar gurin nan, duk wanda zai zo ya shiga gurin manzon Allah sai an masa iso. Wannan dalilin yasa wannan sahabin ya zo ya zauna a wannan kofa yana jira, sai sayyidina Abubakar ya zo, sai shi ya je ya gaya wa manzon Allah, da ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to maza ka je ka ce masa ya shigo kuma kai masa albishara da aljanna. To dama lokacin annabi da ya zo ya tarar da annabi ya zira kafarsa a rijiya, dan haka shi ma sai na wakar da ya zo ya ga manzon Allah kafarsa a rijiya, shi ma sai ya zira tashi. Sai sayyidina Umar ya zo, shi ma ya zira tashi, shi ma aka yi masa albishara da aljanna, shi ma ya zira tashi. Sai sayyidina Usman ya zo, da sayyidina Usman ya zo sai ya zamto ba gurin da zai zira kafarsa. Shi wannan mai ruwayar hadisin sai yake cewa wannan shi yake nuna, sai ya fassara wannan zamantakewar da aka yi da ma'anar ana nufin kabarin su kenan. An fahimta, kabarin su kenan. Ma'ana tawilin wannan sahabin shine cewar zaman da suka yi a rijiyar nan da shigo da suka hada abu daya, karatun da yake nuna maka fassararsa shine za a binne su tare, in ji wannan sahabin. To da farko ban taba sanin Baffa daƙiƙi bane sai yau, ko kuma ban taɓa ƙara sanin cewa daƙiƙi ba ne. Na san daƙiƙin ne, amma ban ƙara fahimta cewa daƙiƙin ba ne sai yau. Na raina hankalinsa sam. To tambaya ta farko, yau mun ji sabon karatu, yaushe maganar sahabi ko ijtihadinsa ta zama nassi? Shine kawai tambayar. Ku tambayar mana shi. Ijtihadin sahabi ne yayi ijtihadinsa, yake ganin kamar ijtihadin nan nasa haka ne, ya faɗi iya fahimtarsa,
Mafahotor sai ya ce wannan shine nassin. To shine nassin, ina dalilin da yake nuna wannan shine nassin? Nassin to shi maganar sahabi nassi ne? Maganar sahabi nassi ne? Wannan ka'idar aina ka same ta a tambayi malaman usulul fiqh. Saboda kun san bawabe babu dakikin da bai san usulul fiqh ma irin sa ba. Wanda da ya san usulul fiqh wallahi ba zai wannan maganar ba. Wallahi ba zai wannan maganar ba. Wallahi ba zai wannan maganar ba. Idan da ya san usulul fiqh wallahi ba zai wannan maganar ba. Amma ne saboda shashanci da gaudanci da hauka da sumasanci, saboda dole da sai ya nuna shi dabba ne, shi yasa ya dauko maganar sahabi wai ya mayar da ita nasi. Wa ya gaya maka maganar sahabban manzon Allah nasi ce? Wa ya gaya maka? In ma su faɗa ne wa ya gaya maka nasi? Maganar sahabi guda ɗaya ta zama nasi. A ina aka yi wannan abu? To kafin nan na farko maganar sahabban manzon Allah sallama ba nasi bace. Ba nassi bace, ijma'i na malamai ya tabbatar da sahabin annabi ya faɗi magana shi kadai yayi ijtihadi kan wani abu ba nassi bane. Amma saboda kar na faɗi maganar a ce nayi wani magana ko kuma kaza misali gashi za mu tabbatar da cewa ba nassi bane. Albani yayi fatali da ra'ayin sahabi, wanda idan da nassi ne kaga Albani yayi fatali da ra'ayin, yayi fatali da me nassi, to mutumin da yayi fatali da nassi shi kuma ya sunansa musulmi ne ko arne ne ka gaya mu? Mai ƙaryata nassi ya ce ba hujja, kaga ya ƙaryata kenan, to kiran ya kaga ba musulmi bane. To dan haka Albani a cikin ahkamul janaiz shafi na 203 sai Albani ya ce an ruwaito cewa a maganar Abu Buraida al-Aslami da yace idan ya mutu a sa tankar dabino a kafa akan kabarinsa, sai shi Albani sai yake cewa a shafi na 203 yake cewa wa ra'ayu Buraida al-Aslami la hujjata fihi. Yace ra'ayin Buraida sahabin manzon Allah, wannan ra'ayin na a kafa tankar dabino akan kabarinsa babu hujja a cikin sa, li'annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. Jama'a kun ji, Albani sahabin annabi ya ce ayi wani abu, Albani ya zo ya bude baki ya ce ba hujja, ma'ana shi abun Albani shi Buraidan ba hujja bane, ba wai magana Buraida ba, Buraida maganarsa ba hujja bace abun Albani. Yace li'annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. To sun shi wancan sahabin da yace yana nuna kabarin manzon Allah shine wannan ra'ayin, shi kuma ga Albani yana faɗar cewa idan sahabi ya faɗi magana ba hujja bace. Gashi yake faɗa, yake cewa Buraidatul Aslami maganarsa cewa ra'ayinsa na binne shi a satan kaddabino a dora, sai ce la hujjata fihi, babu hujja a cikin sa, li annahu ra'ayin, saboda ra'ayi ne. Me yasa? Saboda shi sahabin bai dogara da nassi ba. Idan sahabin ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce kaza, to shikenan kaga nassi ya zo. To dan a nuna maka cewa maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa girmama su da mutunta su ba nassi bane, ijtihadin sa ne, kuma za su iya daidai, za su iya kure a cikin wannan kuma ba shine yake nuna ni ina nufin wancan sahabin yayi kuskure ba. Nassi aka ce ka kawo. Idan an ce ka kawo nassi daga manzon Allah, daga cikin hadisai wanda ya nuna cewa sayyidina Abubakar a binne shi a kusa da manzon Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata annabi ya ce a binne shi a nan, to shikenan sai ka kawo nassi kawai, amma ba ra'ayin sahabi ba, domin ra'ayin sahabi ba nassi bane. Nassi shi yace a binne annabi anan, kuma aka binne annabi anan. Ina nassin da yace a binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar anan? Sai ka kawo ra'ayin sahabi kuma ba nassi bane. Kuma ga Albani malamin ka yana ƙara tabbatar da cewar ra'ayin sahabin da yace ai mishi kaza, shi ba shi yace aiwa, amma me yace? Sai yace ra'ayin Buraidatul Aslami babu hujja a cikin sa, sai yace me li annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. Karshe yace wa khairul hadi Muhammad, ma'ana wannan shiriyar ta Buraidatu bid'a ce, ba daidai bace, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan idan har waccan magana ta wancan sahabin wato ya zamto nassi, to Albani ya kafirta,
saboda yanda wancan yake sahabi shi ma Buraidatul Aslami sahabi ne, dan haka Albani kenan ya kafirta. Idan kuma ba nassi bane maganar wancan sahabin, kamar yanda Albani ya fahimci cewa ba nassi bace, to kaga kenan ya zamto baka ba wa Malam Munir Koza amsar da ya tambaye ka na cewa a kawo nassi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ƙara tafiya shi kanshi, misali idan ka ɗauki wato shi Majmu' Fatawa Rasail na Bin Baz, wanda Fahad ibn Nasir ibn Ibrahim ibn Suleiman shine ya tattara ya jera a juz'insa na 8 shafi na 645 yake cewa la nu'aridu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli ahadin minan nas ka'inan man kana hatta law ja'ana qawlin li Abi Bakar wa huwa khairul ummati, sai yace akarna bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bin Baz yake cewa ba ma taɓa faɗin maganar manzon Allah da maganar ɗaya daga cikin mutane, yace kowane ne kuwa, kuma haka ne. Yace da a ce sai har ko da kuwa da a ce za a zo wata magana a ce sayyidina Abubakar ya faɗa bayan shi ne mafi alkhairin al'umma, a zo ga annabi ya faɗi magana, ga Abubakar ya faɗi magana, to za mu ɗauki ta manzon Allah ne, mu bar ta sayyidina Abubakar. To yanzu da Allah in tambaye ku, kaga kenan anan Bin Baz ya tabbatar da cewa babu wata magana a duniya da ta kanasi sai magana Allah, sai maganar manzon Allah, domin yace ko Abubakar ya zo da afu sai aka garga na manzon Allah, to za a bar na sayyidina Abubakar a dau na manzon Allah, saboda me maganar Abubakar ba nasi bace. To kaga kenan malaman ka gashi sun tabbatar cewa maganganun sahabi ba nassi bane. Shi kuma Malam Munir Koza cewa a kawo masa nassi, kuma ku ba ku ka nassin ba. A asali ka dauko wani ra'ayi na wani daga cikin sahabban manzon Allah bisa ijtihadin sa. Ai nassi aka tambaye ku, sai ku ce ga nassin. Shikenan, amma in babu nassin to ya tabbatar cewa wannan amsar da ka ba Malam Munir Koza bata bayi ba, saboda ra'ayin sahabi ka kawo. Ra'ayin sahabi kuma ba nassi bane, kamar yanda nassi ya tabbata annabi yace in ya rasu a inda ya rasu nan ake binne shi, to nassin da yace in ya rasu in Abubakar da Umar da Usman suka wannan a ɗauko su a binne su, kamar yanda manzo Allah sallama ya faɗa sai na Abubakar cewa annabawa ba a gadon su, kuke ta yaɗa wannan hadisan cewar annabawa ba a gadon su, kaga ai ya faɗa. To kaga ina hadisin da annabi ya ci to kuma idan nayi wafati abin da Abubakar da Umar da Usman anan, shine kawai, ba wai muna sukan binne sun anan din ba, a'a nassin da yace a binne su. Idan babu nassin to kenan kun ga mu mun yi koyi da su, mu ma mun binne mamatan mu, malaman mu, shehunan mu, ka kaddara ma a cikin masallacin aka binne su, kamar yanda kabarin annabi da sayyidina Abubakar da Umar suke cikin wannan masallacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan jama'a, daga cikin malamai da akwai wanda suka tabbatar da cewa ba wani zancen wai kabarin manzon Allah sallama ba a cikin masallacin annabi yake ba, duk sun san a cike yake. Ga hujjata daga cikin malaman su da akwai shine dai wannan wanda na kafa hujja da shi, Majmu' Fatawa ta Ibn Baz, juz'in sa na 13 shafi na 231, sai yace amalul walid la yaslu hujjatun li ahadin fi zalika wa innamal hujjatu fil kitabi was sunnati wa fi ijma'i salafil ummati waj'alna min atba'ihim bi ihsanin. Bin Baz yace lokacin da aka zo ana maganar cewa mutane idan sun zo suna maganar dan me aka shigo da kabarin annabi ciki, saboda Walid ibn Abdul Malik shine wanda yayi tausi'i, ya yalwata masallacin manzon Allah, ƙara faɗaɗa shi, aka shigo da har kabarin manzon Allah da yake ɗakin na Aisha aka shigo da shi cikin kabarin annabi. To shi abun Bin Baz shi wannan ba a yi masa daidai ba, shigo da shi cikin kabarin manzon Allah, shigo da kabarin annabi cikin masallacin harami a masallacin Madina, a gun Bin Baz ba hujja ba dalili. Me yace? Sai yace maganar cewa
amalul walid, aikin walidun na tausi'i na yalwata masallacin harami, sai ya ce wannan bai isa a ce hujja ba. Wa innamal hujjatu, abin da yake na hujja cewa dalilin da yasa za a shigo da kabarin annabi cikin masallaci shine alkitabu da sunna da ijma'i salaful ummati, shine ijma'i na magabatan al'umman manzon Allah gaba daya. To idan suka ce haka to shine daidai. Dan haka yana sukan shigo da ɗakin na Aisha cikin kabarin manzon Allah, saboda shi yana ganin shigo da shi an shigo da kabarin annabi cikin masallaci ne. Shi kuma bai yarda da wannan fatawar ba. Bin Baz gashi a cikin wannan littafin nasa majmu'ul fatawa tasa juz'i na 13 shafi na 231. Kun ga yana sukan me? Yana sukan. To kai baffa da kake kafa hujja da cewa Walid shi da ya shigo da kabarin annabi ciki, to su kuma saboda sun san a tsakin da tsakuwa, sun san cewa da akwai mu za mu zo za mu kafa hujja da wannan abin, kuma za mu yi, kuma gashi muna yi, kuma ba wanda ya isa ya hana. Shi yasa yake sukan abin. Yace cewa Walid ibn Abdul Malik ya shigo da kabarin annabi, yace ai ba hujja bace. Ina hadisi, ina Qur'ani, ina ijma'in salaful umma, a kawo dalilin da yake nuna haka. Abin da ya faɗa kenan. Ka ji wannan? Dan haka su ma kansu a gunsu sun tabbatar da cewa kabarin annabi yana cikin masallaci ne, ba a gefen masallaci ba, kamar yadda shi wannan shashashan na hoto ya faɗa. Da haka kasancewar ya shiga cikin masallacin shi yasa Bin Baz yake kokarin bai kamata ba, yake cewa ba hujja bane dan Abdul Malik ya shigo da shi, a kawo aya da Qur'ani da hadisi. An ji wannan? Sannan idan muka ƙara komawa cikin littafin Albani, wanda shi Tazirus Sajid shafi na 68, idan ka ƙara koma cikin Mawsu'atul Albani fil Aqida juz'i na 2 shafi na 333, mai Albani yake faɗa, saboda ya san kabarin annabi a cikin masallaci yake. Shi fata wanda yake bayarwa yana cewa fal wajibu ruju'u bil masjidin nabawi ila ahadihi sabiq wa dhalika bil fasl bainahu wa bainal qabr an nabawi bi ha'idin yamtaddu min ash-shimali ila al-junubi bihaythu anna ad-dakhila ila al-masjidi la yara fihi أن هذا من الواجب على الدولة السعودية إذا كانت تريد أن تكون حامية التوحيد حقا. Albani yake magana cewa abin da yake na wajibi shine a dawo da masallacin annabi yanda ya wuce. Ma'ana kabarin manzon Allah sallama a sa katanga, a fitar da kabarin annabi daga ciki, a kai shi waje, amma a fitar da shi daga cikin masallaci. A wani gurin yace saboda wani mazahari ne na shirka. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ji Albani, wannan ita ce mafi munin maganar da aka cira daga Albani, cewa a cire kabarin manzon Allah daga tsarin masallacin Madina. Me yace saboda haramun ne binne kabari a cikin masallaci. Kaga kenan malaman kama sun maka raddi cewar kabarin annaba a masallaci yake, ba a wajen masallaci yake ba, kamar yadda kai kake faɗar cewa a cikin masallaci yake, a wajen masallaci yake. Wai tausi'i aka yi, kowa ya san ai wasu ashi aka, kowa ya san wasu ashi aka, amma me dan mu'jiza ta bayyana cewa ba haramun bane. Kuma su wane ne suka yi wannan a gaban tabi'ai da malamai da wane, ba wanda yayi inkari kan wannan, saboda sun san abu ne wanda yake mai kyau. Babu wani dalili da ya isa ya ce wannan abin haramun ne ko kuma kuskure. Dan haka idan ka ɗauki wannan maganar gaba ɗaya idan ka duba, za ku ga duk malamansu sun tabbatar da cewa kabarin annabi a cikin masallaci yake, ba a wajen masallaci yake ba. Su suna magana cewa ba a ciki yake ba, a'a shigo da shi aka yi daga baya. Da aka shigo da shi daga baya, sahu bai zuwa gun? Sahun masallacin Madina bai zuwa gun? Ko wanda zai yi sallah a Madina bai ganin kabarin annabi? A cikin masallaci yake. Shi yasa Bin Baz yake inkarin haka, shi yake inkarin Walid ibn Abdul Malik kan hakan da yi. Shi yasa Albani yace yana ba da shawara a katange, a fitar da annabi daga cikin tsarin masallacin, a ware masa gunsa daban. Haka ya faɗa.
a sa katanga a wannan a fitar da annabi sallallahu alaihi daga farin, haka ya faɗa, saboda ya san me kabarin manzon Allah a ciki yake. Kuma ya ce abin da yake wajibi ga gwamnatin Saudiya shine in dai tana so ta kare haƙƙin tauhidi, to wajibi ne ta katange ta fitar da annabi daga cikin tsarin masallacin harami. Haka Albani ya faɗa, yana nan cikin Tazirus Sajid, littafinsa Tazirus Sajid, shafi na 68, abin da ya faɗa kenan. Yana nan kuma ya ƙara maimaita cikin Mawsu' a fil aqida tasa, juz'i na 2 shafi na 333, abin da Albani ya tabbatar kenan. Da haka kai kuma babba kana nuna cewa abin da Malam Munir Koza yayi kuskure ne, abin da muke tambayar ka. Ga malaman ka sun tabbatar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin harami yake, a cikin masallacin Madina yake. Kuma har ma suna nuna inkarin su kasancewar kabarin a cikin masallaci. To kai dalilin da muke so ka kawo mana nassi da yace abin ne kamar yanda Malam Munir Koza ya faɗa. Malaman ka dai sun tabbatar cewa kabarin Annabi a masallaci yake ba a wajen masallaci yake ba, kamar yanda kai ka faɗa cewa lokacin Malik ne aka shigo da shi. Da aka shigo da shi ayan shigo da shi din ko, to ina magana bin Usman da yace in an tara kuma a rushe. Me yasa ba a rushe wannan masallacin ba kamar yanda shi Albanin yake faɗa? Abada Allah, wannan duk ba zai kai ku ba, wannan duk ba zai kai ku ba. Maganar sahabin manzo Allah sallama na'am suna daidai, suna kure, kuma maganganun su dukkanin su cikin ilimi ne, amma nassi aka tambaye ka ba ra'ayin wani daga cikin sahabban Allah. A'a, nassi kawai, nassi ka kawo nassi daga alqur'ani ko daga hadisi manzo Allah wanda yace in an binne, in yayi wafati a binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar guri daya, shikenan kawai wannan nassin. Shi Malam Munir ko zai tambaye ka, da haka kawai ka kawo. Kuma nan mun tabbatar maka ga malaman ka sun tabbatar da maganganun sahabi ba nassi bane. Idan kuwa ya zanto wannan maganar da kake faɗa cewar maganar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi nassi ce, in dai ya tabbata maganar da kake maganar cewa wannan ra'ayin na sahabin nan cewa nassi ne, to kaga maganar Buraidatul Aslami da yace in ya mutu a ɗora masa tankar dabino, icen da dabino a kan kabarinsa, Albani yace ra'ayinsa ne, to kaga Albani ya karyata nassi. Sannan maganar bin Baz da yace da maganar Abubakar za ta, sai na Abubakar za ta Annabi ta zo, za su kyale ta Abubakar, to kaga sun ban nassi na ba su dauka duka ba. Kaga da sai ya ce a za mu dauka duka, mu dauki ta sayyidina Abubakar, mu dauki ta sayyidina Umar, amma sai ya ce ta Annabi za mu dauka. Me yasa? Saboda ta Annabi ce nassi, amma ta sayyidina Abubakar ba nassi bace. Allah ya sa an fahimta. To dan haka wannan shine amsar ka. Lokacin ma ya ciki ma ba sai na shiga ma cikin wancan karatun ba, amma wannan ya tashi kan amsa zama na 6 wanda ka shigo da shi. Dan haka wannan maganganun da kake yi duk ba wani hujja bane ko ni dalili. Ka kawo nassi. Har yau ana tambaye ka nassi, ba ra'ayin sahabi ba, ra'ayin sahabin manzo Allah sallama ba nassi bane. Wannan zai iya faɗa kuma wancan kaji ya zo ya saba da ra'ayinsa. Yanzu jiya anan na kawo ra'ayin Ibn Abbas. Anan na kawo ra'ayin Ibn Abbas. Ina ga a cikin rubutun da na yi jiya ne. Na kawo ra'ayin Ibn Abbas wanda yana nan cikin Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, juz'i na 2 shafi na 542. Idan ka koma lamba ta 3845, me yake cewa lokacin da aka tambayi Ibn Abbasin kan ma'ana as-saq, sai ya kawo ra'ayinsa, amma ƙarshe mai bin Baz ya ce ya kuskurantar da ra'ayin Ibn Abbas. Sannan Ibn Abbasin ya fassara fadin alwaju da ma'anar mai zati, ba da ma'anar fuska ta hakiki ba. Shi ma anan bin Baz da Usaimin suka kuskurantar da, suka ce ba za su karɓi ra'ayin Ibn Abbas ba. To kaga addiyayi lokacin da suka ce ba su karɓi ra'ayin Ibn Abbas ba, kenan sun karyata nasi. Da haka nasi aka tambaye ka, ka kawo hujja daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yi wannan umarnin. Idan babu, to ka kyale mu ci gaba da binne mamatan mu inda muke so mu binne, domin babu nassin da zaka kawo wanda yi wannan umarnin. Haka ba nassin da zaka kawo wanda yana mu, kuma bisa ittifaqi na malamai gaba ɗaya, na malaman mazahib Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, dama Hanafiya daga ƙarshe ita ce tace haramun.
ita ma kuma daga ƙarshe sai ta ce za a iya sa idan kabarin ya zamto tsakanin kabarin da gurin da ake sallah ya zamto da akwai katanga guda ɗaya ko guda biyu. Imam Ahmad ya ce ya halatta a yi sallah a ciki kuma ya halatta a ci gaba da ibadu. Wanda Shehu Dahirin nan fa ba fa gun da kabarin sa fa yake ba fa anan aka binne shi ba a cikin masallacin sa wai da za a ce masallaci a gefe ne fa. A gefe ne fa. Amma suke taya ta an binne Shehu Dahirin a masallaci. To ra'ayin Imam Ahmad ya ce za a iya binnewar in ya zamto tsakanin kabarin da akwai katanga. Mu kuma katanga nawa ce da mu tsakanin mu da kabarin Shehu Dahirin. Da Allah da Annabi idan za ku gane abin da kuke yi kuskure ne ku gane, in ba za ku gane ba ku je ku ci gaba da yi. Amma ku kyale mu ci gaba da abun. Haka wannan shine a maganar sa cewa maganar sahabi nasi ce, gaskiya ba nasi bace. Da aka ce as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai adalai ne, ba shine yake nuna maganar sa nasi bane. Ba nasi bane gaskiya. Idan kuma da akwai gunda aka ce maganar sahabi nasi ne, to shikenan muna jiran babba ko ɗalibansa sai su zo su bada amsa. Yau wannan shine. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.